To wannan shine ƙarshen darasin mu na yau amma zan muku tambaya duk wanda na kira sai a tashi amsa min tambaya ta ina fatan kun gane eh malama dan lele tashi dan lele me kake so ka zama idan ka girma ka kammala karatu ina son nayi kuɗi kamar dan gwaje da sai jirgi da motoci kala kala matata ku duk sati sai ta je kasashe kamar su Paris, India, London, Dubai, Spain, Abu Dhabi Madrid, Germany. Yi mana shiru dan lele dan karamin yaro da kai sai shegen son kudin siya. Shiru. Ratu kefa idan kin girma me kike so ki zama? Matar dan lele. Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana kararrawa domin sanar da ku da zarar mun daura sabon shirin.